أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin kumfa. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share ku like, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin kumfa yana nuni akan tayi ne a cikin mahaifiyarsa. Sannan malam ya ce mafarkin kumfa yana nuni akan wata dukiya matattariya, dukiyar da take daɗuwa, tana daɗuwa sosai, sannan kuma dukiya mai amfani. Sannan malam ya ce mutumin da ya mafarkin ya ga kumfa, to wannan yana nuni akan Allah zai arzinta shi wata ganima. Sannan malam Ibn Sirin ya ce mutumin da ya mafarkin ya ɗiba kumfa yana sha, to wannan Allah tabaraka wa ta'ala zai arzinta shi ziyaran Baitul Maqdisi. Sannan shi mafarkin kumfa yana nuni akan yalwan abu da samun kasabi, sana'a kenan, da samun ‘ya'yayen itaciyan ice. Sannan mafarkin kumfa yana nuni akan samun fa'ida da samun wani amfani da samun sauƙin abin da mutum yake nema. Sannan malam ya ce mafarkin kumfa yana nuni akan wasu sarakuna masu girma. Sannan mafarkin kumfa yana nuni akan gonaki da ake samun ɗiyan ice. Sannan yana nuni akan ilimi, wani ilimi zaɓaɓɓe sabo daga wajen malamai. Sannan yana nuni akan arziki mai yawan gaske. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarkin kumfa. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu ya Musawa TV. Gwadawa za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.